Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanku kai ruwan YouTube channel wanda ya rakan tizar mata ci ayuba. Insha Allah mun kuna rika naran sai WhatsApp furano mat karan ginga ta gidi borfo sanne. Insha Allah borfo fa karan ginga sanne ba mai samu sambin do harai kamata ni borama bai. Insha Allah dai da yin duwa mo ba lokaci kai furano ginga sanne ba mai sambin do harai. Kinga nan mantin borama bai ni gingi tusu kamata ni borama bai mat kanon te ga sanne ba mai sambin do. Insha Allah da kanda ni sai sanne haikulkan ite no dini ani gina samba ni wazo masapora kama tinda abere bon. Insha Allah da ni sidinya dai ni muguna iru wana video aganda ga na kyan tuma abone ni makari sai ni muzinja haro samir sai wadi no gana watu kini video ite deke YouTube kana sai kuma tinda mindo lout kukulu. Insha Allah da ni ngono gana sai kari ni kyarku beru wani video aram kari ruko cewa sai matalang ni tega wane wote. To insha Allah sanamat kinder ga coba batkar ngin ngete ga sa borai san na wa san na samung sambaran wa mo ba rak matin bora bere bo insha Allah dai wori ngin ngin ka coba se insha Allah dai mutai ci application kan signe WhatsApp ni irum furara sanamat kam misala ran gor ngadi to insha Allah ni gidi ngana ir furara son da ngane na hantu hantu mai wote kan ngane mduga ayu an coba kinder ter coba ran se to insha Allah dai furo ni ka furbo Allah barakin insha Allah dai ba dai mandi bo Allah ba ni ngin bora ma hantu bora kan go mil kan ganda ga ifote kan ngi banu mdu nga nasa nai insha Allah da ina mayo hantu ni gidi kanda mayo dina mayo goran insha Allah da aka mayro ngana ya irmu furara dai zasu mu insha Allah da sai mat kan gona dia wo nango bene gurgude zin zawo insha Allah da dum furara ni gidi nango no kuma kai ga te ga mame tu suri ni ganda wana da ni makar insha Allah da kar ni gusamu ganda wana koy bene hinkanta insha Allah hinkanta din fura hinkanta ra sai mat kan gona misali yawo dinga ne ya ani gine me ame samu ani kan ma samba ni wane wasafa insha Allah dan mu wasafa kar ni ci barkan sani ba ma samba insha Allah san mat kan go ngi misali yawo an to insha Allah dan na samu yawo ngi dinga ne ni samba ma samu dai wane wasafa fadra to insha Allah dan ni samu ngi dinga ne ko ndan sani ma ame kin gara ngane ya ni samu to insha Allah dan ga bari ma tusu irgin ga tusu yawo insha Allah san mat ki ga tusu nda dai amma nimsu gun nims tusu lam wokun go hal ganda zamin go aga ma me na tusu insha Allah da nim guna han tumu go bene wara go tusu to insha Allah da nim tusu ni dina ga adra na go na kama tin bora am bai ala ina fo sama no dini to insha Allah da ni ye kan hare wa sapora ni gidi akan hare to insha Allah da ni gidi ngana nan go ya ngano kan nan go ya san misal irma feriya o insha Allah da ni dina feriya kinan gidi kan akan bora mayo to insha Allah da ni kara kinan ni gidi akan dirse han tumu ma me kite sonda chabe mo bon to ni gidi akan sai jirmu maje na hanukan ni na sannai te to insha Allah da ni gidi kan wane wa sannai sonda ni ni te ga sai ma mai lokaci follow al hal fo da ni ka ni gidi kan nan go ma mai lokaci follow ka da ni ka ni gidi nan gidi sai an do jirbu ganta nan do yaganta jiru war ji zambar hin kan da waran kicin din ka ndin gane ya insha Allah era kan cin te ngano kanan go guru wacin fo da minti wai gucin da taci inga dinga na yi go salan ka kala ka to nan guru wacin fo da minti wai gucin dibu to insha Allah wadno ta kan sana ne na to ben ma mate irin bayan tun kai so bai zamir so bai da gina na no da ya di insha Allah da ni gidi kan dai kan bura mayo ba kan hantu mote mayo da ba kan sigo hantu mote mayo ngidi ma mai mayo ka bore kan go sanno ter boy kan ba ai ba ma mate insha Allah ma mai sanai ka aram sirinya dai aram gun video ganda gana ke antuma bo ne aram akrese aram zinja haro samur se wodi no gana wat kulkin video te reka YouTube kan dan se kama tin ba lo ku kul insha Allah daram sirinya aram der se like him wor no gir video zon gabi kan ngadan mudu video bo ganga dan se YouTube channel wone wora angano gir no gabi kan ngadan mudu video bo ganga sama se YouTube channel wone wora insha Allah dai sirinya dai aram der se dai abone aram der se abone wor no gir mono gabi kan ngadan mudu video bo ganga tan arse to nan gona se assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kayen cerku bay irwone video stay fora.